To na farko dai muna ma Allah godiya da ya sa Najeriya yanzu mun yi juyi, mun sake juyawa, mun sake juya a demokradiyya ba wani matsala. Wanda a da lokacin bayan shekara ta 1999 mutanen sa ganin Najeriya ba ta iya miƙa hannun mulki tsakanin farar hula da farar hula ba. Yau mun waye gari komai ya zama daidai, jama'a ba su san komai sai mulkin demokradiyya, kuma demokradiyyar suke so. To abin da muka son da shugabanni shine gaskiya muna son shugabanni su zama masu tsoron Allah. Bayan su zama masu tsoron Allah su zama kuma masu faɗan ma al'ummarsu gaskiya, kuma kada su yi alkawarin da ba su cika ba. Domin abin da yake wahalar talakaci ne, an mishi alkawari ba a cika ba sai ga cewa to ai abu ma shirme ne, kuma shi sa suke cewa su ba za ma su ji su zaɓi ba, domin kullun zaɓen za a yi ta a wahala, sai kuma an kafa gwamnatin sai mutane kalilan su zama su ne kaɗai suke ganin shugaban ƙasa. To muna son mu samu shugaban ƙasan da zai ga jama'a, zai magana jama'a, kuma in yayi zai cika. Muna son shugaban ƙasa mai alkawari da cikawa, ba masu shugaban ƙasa da zai faɗa mana ƙarya bayan an gama zaɓe, ganin shi ma ya zama wahala. Lokacin da kuka yi naku zubin misali, irin wannan matsaloli an same su ko ku akwai akasin irin waɗannan matsalolin? To mu dai lokacin muka namu zubin gaskiya zan ce abubuwa sun taɓarɓare yanzu, saboda lokacin muka namu zubin kaman idan akwai wani, tunda mu 'yan majalisa ne, idan akwai wani abu da arewa take sha'awa, kafin mu shiga cikin aikin taron chambers mu 'yan arewa kamar jiya da daddare mun riga mun tattauna a tsakaninmu, mun ga ta ina ne za mu kama bakin zaren, ina ne ya shafi jihohin arewa, ina ne muke da korafi. A lokacin ma za ka ga tun ba mu 'yan lokacin jam'iyyar da ke mulki ba, za a zama a tattauna ta ina ne yake ake za a ci da arewa gaba, kamar lokacin da aka ba da kasi 15 bisa 100 akan maganan aikin gona. Arewa mun tashi kwarai da gaske, duk wani dan arewa ya nuna kici cewa lallai a yi wannan abu. To idan kuma muka haɗa kanmu, in aka tabbatar da wani ya zama doka, shugaban ƙasa bai isa hana ba. To yanzu sai zama cewa ba mu gane inda 'yan majalisa suka tsaya ba, ba mu gane inda majalisar jartawa ta tsaya ba. Kamar kowa ana abin ne kawai kamar ƙawance, kuma gaskiya da majalisa da majalisar jartawa bai kamata a yi ƙawance ba, kamata a yi wannan ya duba wannan. To mu lokacinmu gaskiya akwai kishin arewa a tare da mu, ba mu yi ƙawancen da 'yan majalisar jartawa sosai ba. Ana ɗan takun saƙan ba na faɗa ba, amma na cewa ni a matsayin ɗan majalisa wajibi ne in sa ido akan me aka kawo ma arewa a matsayin arewa, me aka kawo ma lere a matsayin wakiliyar lere. To amma in yanzu mun zauna kara zuba kawai ai abinda shugaban ƙasa ce na so shi kenan, duk mun yadda, yan majalisa ba za su yi aiki ba. So na farko dai a ba majalisa 'yancin su zama 'yan majalisa, su sa ido akan aikin gwamnati. In an sa kuɗi a wuri su sa ido cewa kuɗin da aka sa ɗin an bi shi, an yi aiki da shi. Akwai lokacin da muka je ziyara irin duba aiki ɗin, muka ga duk jihar da muka je, ni na yi chairman kwamiti na muradun ƙarni. Idan suka kawo bajet za su ce suna son a ba su kuɗi su sai maganin sauro, gidan sauro. Ko ina muka ga takardun su gidan sauro, sai muka tashi muka ce bari mu je dai mu ga me ke faruwa a jihohin Najeriya gaba daya. Duk inda muka je a store din su, tun daga ƙasa har sama akwai gidan sauro. An sai gidan sauron ba a raba ba. A take a wurin na ce ba za mu sake ba da kuɗi a sai gidan sauro ba. Muka faɗa kuma cewa duk gwamnatin jihar da bai ba da raba gidan sauron shi da kayan aikin shi ba za mu sake ba su kuɗi ba. Lokacin akwai wani tafiya da muka yi na ci gaba tsakanin jiha da gwamnatin tarayya, sunan shi conditional grants to state partnership ne, state su ba da kaza, federal government ba da kaza, idan aka ɗan kuɗin sai a yi aikin MDGs a lokacin. To yanzu gaskiya ba san ana yi ba, ban sani ba. To wannan counterpart din yana da amfani, saboda federal government sa ido, sai za sa ido, kuma za a je a yi kuɗin nan, su gwamnati za su tabbata an yi, mu kuma za mu sa ido mu san an yi dinnan. To akan wannan ne muka cewa wallahi store na medical stores ina da ake da shi a jihohi, kaya jinge a cikin store din ba a raba ba. Sai da muka je muka ta ihu, muka ce idan ba a raba ba za mu sace ba da sannan aka fito da wannan kaya. To kaga
idan ba a bar 'yan majalisar tarayya suna aikinsu ba, idan aka ce za a tsaya kawance da majalisar zartarwa, to kawancen zai cutar da 'yan kasa ne. Ba ma son kawance, mun fi son kowa ya aikin shi, a zauna lafiya ba a faɗa ba, amma kuma ya zama cewa 'yan majalisa an ba su duba aikin da ya kamata, su kuma majalisar zartawa in an sa musu kuɗi su yi amfani da kuɗin nan kamar yadda aka sa musu. Bambancin da kenan da yanzu. To kamar a wannan taro me za ku tambaye su, me za ku gaya musu yau dai gashi Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC zai zo? To ni dai na farko abin da ke so in ji shi ne, ban tsammanin shi kaɗai ba ne zai zo. Muna sa ran Peter Obi ma yana ciki. In bai zo ba mun dai san bai zo ba, amma na san yana cikin wanda aka gaita yau. Shekaran jiya mai neman takara a jam'iyyar PDP ya zo, yau kuma na APC. To duk da abin da ka faɗa ne bori da ake masu tsafi. Duk abin ɗan Najeriya ke so ji shine yaya zai samu abinci, ya zai kai ɗanshi makaranta, ya zai kai matar shi asibiti ta samu kiwon lafiya. Duk wani abin da shugaban tsari zai in ya wuce wannan abubuwan guda uku, to duk kewayawa ne. Kuma akwai wurare da aka kirkiro, kamar kaga minister of ma'aikatar lafiya, ma'aikatar ilimi, an kirkiro musu wasu gundumomi, primary education, UBS, a church fund, an girgira wasu da wanda duk za su tabbatar cewa wai ilimin ya yi karfi. To duk da irin wannan kuma a ce ilimin babu. To abin da mu tambaye su ne, me za su yi su tabbatar cewa ilimin 'ya'ya mata a wannan lokacin an karfafa shi. Ilimin 'ya'ya mata muna son yau da aka ce an wannan taron, zuwa ran da aka rantsar da su, zuwa ran da aka fara aiki, wannan 100 days da ake bikin 100 days ba za mu yi kar a yi watsa shi kamar wani rana, a'a ya ga mana wannan cikin wannan kwana ɗarin mai zai ma ilimin 'ya'ya mata. Ilimin 'ya'ya mata kuma daga primary wanda ke karkashin gwamnatin local government ne, secondary karkashin gwamnatin jiha, sai kuma babba karkashin federal government. Muna son shugaban kasa ya sa ido akan maganar ilimin 'ya'ya mata. Ni ina wakilin jam'iyyar mata arewa ne a nan, kuma sunana Saudatu Sani, ina cikin wa'anda muke yakin mai taimaka ma 'ya'ya mata su girma, su samu ilimi mai kyau, su samu kiwon lafiya mai kyau. Sai kuma na samu ji menene za a yi ma ilimin 'ya'ya mata, domin idan 'ya mace tana da ilimi, duk wa'annan abubuwan da ake faɗa daga ba zai biyo. Political empowerment, education empowerment, samun kiwon lafiya, duk ilimi shine kashin bayan tafiyan 'ya'ya mata. To a ƙarshe kila za ku yi fushi ne ko kuma za ku matsa ku ga cewa an ƙara kasafin kuɗi da ake sawa a ilimi don 'ya'ya mata su amfana? To muna son, lokacin muna yara, Allah ya ji kan Abdu Bako, Allah ya mishi gafara, lokacin na yi makaranta a Kano, Gwamnan Girls College Dala, GGC Dala. Abin da suka yi lokacin, motoci aka rika zuwa ƙauye, ana haɗa kai da sarakuna, ana ɗauko 'ya'yan talakawa, ana kawo makaranta a sasu a boarding school, a ba su abinci, a ba su littafi, a ba su kayan aiki, a canja musu rayuwa. Wasu daga cikin su sun girma sun zama kwamishoni, wasu ma sun zama manya-manya makamai. To kun ga ilimin ne ita za ta canza. Abin da muke so shine idan muka ce, idan suka zo akwai takardu da yawa, kasidoji da aka rubuta akan ilimin 'ya'ya mata. Ba sai mun kafa wani kwamiti ya sake yin wannan ba, mun gaji da yin kwamiti, mun gaji da kwamiti. Wannan shugaban kasan ya fara ya ɗauko wannan kwamitin duk da suka yi, ya karkaɗe kasan da ke rufe da shi, a fara kaddamar da shawarwarin da kwamiti suka bayar. 'Ya'ya mata a Najeriya suna neman taimako na ilimi mai inganci, ilimi nagartacce, ilimin da zai ci da su, ya ci da iyayensu, ya kuma ci da kasan. Ba ma son kawai irin wannan za a ce an kawo kuɗi a watsa da shi a rasa inda aka da kuɗin. Yanzu duk wasu abubuwa da ake sa trader money, market money, duk ni ban yadda da su ba, gaskiya ban yadda da su ba, saboda nawa ne ake fitarwa kuma nawa ke taɓa mutane. Amma idan ka ba da ilimi nagartacce, duk wani kuɗaɗen za su shigo. Ba wai ina zagin gwamnati wani ko yanzu, a'a akwai abubuwan da ni ban yadda da su ba, kuma in yana faruwa din a bani mutum ɗaya da zai ce na amfani, ba wai dan barandan siyasa da zai zo ce ai ni an bani na ba, a'a wanda da gasken mu product din ilimi ne kyauta, mu karatu kyauta muka yi,
kuma makarantar da muka je ba mu taɓa biyan kuɗi ba, amma gashi mun zama ana dama da mu a ƙasa. Me yasa mu ba za mu haɗa kai mu ba da ilimin ƴaƴa da bai sama da namiji haka ba? A yanzu in ka je secondary school, ka je primary school, yaro dan secondary yana aji 3 yana aji 5 bai iya turanci ba, wani masifa ne wannan? To ba ma son lip service. Muna son a tabbatar cewa duk shugaban ƙasar da zai mana mulki yanzu ya tabbatar yayi da gaskiyar shi, ya tabbatar ya riƙe amana, kuma ya tabbatar ya sa matan Najeriya akan goshin shi, ba kawai ba ai kaɗe a kai ban wannan mun gaji da shi, mun gaji da wannan kaɗe. Muna so ba ma son ma'aikata kwamiti ya tara duk takardun da aka yi suna nan a aje kowace jiha. Kaduna sai ku bani takardun da kai na kan girl child education, Kano ku bani, Sokoto ku bani, Zamfara ku bani, Kebbi ku bani, Borno, Yobe, Gombe, Taraba, Katsina, Zamfara, Niger, Plateau, Adamawa da duk sauran jihohin, Kaduna ku bani takardun da kuke da shi akan magana ilimin mata. Me yayi recommendation inda kwamiti ta bayar? Ba na son in sata wani kwamiti. Idan an fitar da wannan recommendation to Kaduna sai me za ku yi gana ku, Kano sai me za ku yi gana ku. Ya zama ta daga ranar da shugaban kasa aka rantsar da shi, abin da zai sa a gaba akan education shine ya zamu fitar da ƴaƴa mata miliyan 100 suna nan, miliyan 100 ya zama ba su ilimi daga primary zuwa secondary school. Idan shugaban kasa ce na so wala kowa zai yi.